fresh da a ce ni da kai ko ni da aure har duniya ta nade saboda ka riga ka gama samun riban aure. Yanzu idan kai aure sai da ka aura mu duniya. Bari mu maka garo gwari. Irin kuma matan bariki irin ku mazan bariki suke neman matansu, matar dan boko. Matar dan boko irin ku isu suke neman matansu. Ina kai ina aure ji fresh na maka aure wannan dalleliya ka zo ka wanke ta ka goge ta ci ta koshi baka nuna ma duniya. Ai wannan ka nuna ma duniya tallani. Ka nuna ma duniya matarka ta ci ta koshi ta goge dan me isa ba hankalinka ba zai rabu bi ba. Sannan kuma ka harka da yan bariki. Albishirinka ka san matan bariki sun fi kowane mata mace kishi a duniya. Duk mace bariki a duniya ta tacciya ta fi kowace mace kishi a duniya. Ga sai dai maza iri take bi amma kan mace ita ta daga hankalinta. Ko da gayya sai amma matanka gunzugun sharri. An tura mata wani tashin hankalin kai ta gagara zaman lafiya da ita gagara zaman lafiya da kai. Sannan kuma a haɗa ta bariki mazan bariki a ce bi ta karkashin ƙasa ku dinga neman ta ku dama mata hankali ya tafi ci. Irin ku matan bariki irin ku mazan bariki suke auren matan ku sunan matan ku matan dan boko basu da wayan kamawa tani za a yi ram da ita ayyuka ta duniya babawan Allah dama ina kai na irin wannan rayuwa ai idan dare ka fito kai ma ka ce kai ne ka ce wani harka ba matsala bane to irin ku matan ku matan amsa da bai yi ba matsala bane kar ka dinga damuwa duk abin da matan ka da maka dama ka sha kai ma a hakan kake ba matsala ni ne kai kuma da ce rayuwa da ka bi shawara ta tunda ana zumunci da kun yi komai ko mahali hankalin ku kwance ba abin da ya dame ku tunan asiri in kika zo mata in baki zo ba shiga bariki in nazo a matsayin miji ni ma an ba zo ba in ƙara ci galantoyi na shawara na zan baka kenan a social media an ka dauka in baka dauka ba shikenan ire-iren daman maza irin ku haka ake wannan rayuwar ku kyale irin wa'annan can a duniya ku zo ku yi komai hali kuna auro mata ko ka wanke ta ko goge ko ka kawo ta social media ko ka nuna to ba matar ku bace ba matar dan boko dan ba namiji da take zama ba galantoyi take yi in ka ji shawara nan baka ji ba shikenan zo ki kashe bidiyo fresh da a ce ni da kai ko ni da aure har duniya ta nade saboda ka riga ka gama samun riban aure. Yanzu idan kai aure sai da ka aura mu duniya. Bari mu maka garo gwari. Irin kuma matan bariki irin ku mazan bariki suke neman matansu, matar dan boko. Matar dan boko irin ku isu suke neman matansu. Ina kai ina aure ji fresh na maka aure wannan dalleliya ka zo ka wanke ta ka goge ta ci ta koshi baka nuna ma duniya. Ai wannan ka nuna ma duniya tallani. Ka nuna ma duniya matarka ta ci ta koshi ta goge dan me isa ba hankalinka ba zai rabu bi ba. Sannan kuma ka harka da yan bariki. Albishirinka ka san matan bariki sun fi kowane mata mace kishi a duniya. Duk mace bariki a duniya ta tacciya ta fi kowace mace kishi a duniya. Ga sai dai maza iri take bi amma kan mace ita ta daga hankalinta. Ko da gayya sai amma matan